ni dan ahlus sunna ne, ko yarka na je nema, in baka san ni ahlus sunna bane to ka san ni ahlus sunna ne, in baka ba ahlus sunna ai an ka to ka fasa. Wallahi bana boyewa, duk inda nake bana boye cewa ni dan ahlus sunna ne ko gaban waye nake. In za ka yi rayuwa da ni a yadda nake ahlus sunna to ka yi rayuwa da ni, in ba za ka iya rayuwa da ahlus sunna ba kuma to je ka, ni kan dan ahlus sunna ne, kuma ba zan boye maka ba, ba zan yi maka munafurci ba dan ka zauna da ni ko dan ka ban wani abu, a'a ba zai yi ba. Ko me zai faru, kowace matsala za mu shiga, mu yan ahlus sunna ne. Ya Allah maɗaukakin sarki ka hana mu sauka akan wannan sunnar. Duk masifar da za ta sa Allah sai mun yi munafurci mun ɓoye cewa mu ahlus sunna ne, Allah ka raba mu da ita. Muna alfaharin kasancewar mu ahlus sunna, wannan yasa ko ina muke buɗan baki mu ce mu ne ahlus sunnan nan.